an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin shine ma yace alami zamanihim mutanen lokacin su saboda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas kune fiyayyan al'umma mune al'ummar da ba wata al'ummar da ta fi mu saboda annabinmu shine fiyayyan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka sai manzo Allah ya zamanto cewa shau yace walaiti araku da ma a ce ni ne aswakin da manzo Allah yake yi idan ya goga aswakin sai ba Abdullah ibn Mas'ud shine mai ajiye aswaki ka san takalmin manzo Allah akwai mai ajiyewa mayafinsa akwai mai ajiyewa rawaninsa akwai mai ajiyewa dokinsa akwai mai ajiyewa jakinsa akwai mai ajiyewa albadarinsa akwai mai ajiyewa kofin shi akwai mai ajiyewa sallallahu alaihi wasallam komai nashi daki haka ake rubuta shi wa ma faddaltukum ala alalamin sai ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'ah wa la yuqbalu minha shafa'ah wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da magana da su yace wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la tuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Wattaqu ku ji tsoro kafu yawman ku ji tsoron wani wuri ladhi la tajzi nafsun an nafsin shay'an ranar da rai ta zai dinga gudun babansa yawma yafirru al-mar'u min akihi wa sahibatihi wa banihi miji yana gudun mata tana gudun miji mata ma gane shi ba saboda wahalhalu irin wannan rana da yana gudun baban shi baban yana gudun da shugabanni suna gudun waɗanda suke mulki an tashi kiyama kenan wannan kafin aje inda za a zube gwanjo na maganar tashin alkiyama saboda wahalhalu wala yuqbalu ko wala tuqbalu bitta'i wal ya ala qira'ati sab'iyya ko kace wala tuqbalu ko kace wala yuqbalu minha shafa'atun ay laysa laha shafa'atun babu wani wanda zai ceci wani sai an yi masa izini ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shafa'atul uzma shine ceton da yake kowanne girma daga baya alkur'ani zai ceto yara jirajirai da suka rasu za su yi ceto waliyai za su yi ceto sadaka za ta ceto kyakkyawan murmushi ma zai ceto abubuwa daban-daban za su yi ceto amma shafa'atul uzma shine ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya sa mu a ciki wala yu'kadu minha adalun fida'un babu wani wanda zai riki wata fansa a wannan rana sai an ce fanshuwa ne Allahum yunsaruna ayyumna'una min azabillah in suka mutu ba su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to gobe kiyama ba wanda zai taimake su Allah yana jawo bani Isra'ila kullu sai ce